bari haɗa muku wasu abubuwa da muku san da su ba. Akwai Malam Baffa Hotoro, ba ya yi zagin Dr. Idris ba? Duk da yake saboda Allah ya nuna gaskiya gaskiya ce, na ga Baffa Hotoro ya yi bidiyo yana kuka akan mutuwar Dr. Idris. Dole ya yi kuka. Kun san kukan da Baffa Hotoro ke yi? Saboda ya san ya zalunci Dr. Idris. Yawa Dr. Idris zagin da ko kafiri bai kamata kai mai iri da balle dan uwanka ahlus sunna. To yanzu abinda ba ku sani ba, kun san menene ummul haba'isun kiyayyar ko ko rikicin Baffa Hotoro da Dr. Idris? Menene asali? Wallahi ni ne, a kaina ne. Lokacin Baffa Hotoro ba ruwa ne Dr. Idris. Bello ya bi inda duk ya motsa, Bello ya zagi ubana, ya zagi babu wanda bai yi mini ba. Saboda irin yadda Baffa Hotoro ke zagi na lokacin, yana da ƴan uwa sai sun ka bugo mini sun ka ce min malam don Allah kaka koma kai ne ga yadda yake ce to alhamdulillah. Amma duk da haka yana yiwa kuma a zagi Bello ya bai kyale. To sadda duk Baffa Hotoro ya zage ni kafin in bashi amsa wallahi Malam Idris ya bashi amsa. Sai in ji amsar da Dr. Idris duk abin da ya kamata in ce Dr. Idris ya ce, don haka ba sai na faɗi wani abu ba. Bari in baku misali. Lokacin da wani mai ji da kai ne yana ji da mulki ya aiko da Kaduna an ka zo Sokoto an ka ɗauke ni kwana biyu kafin a yi sallar azumi cikin azumi. An ka tura 'yan sanda da Kaduna an ka zo a kwashe ni aka kai an hakulle ni yi sallah cikin sel. Ko ya ce da yi sallah cikin CID office. Shi ya ɗauka bakin ciki ba ne ga uwar ɓarawo. A bakin ciki ba uwar ɓarawo shi ya ɗauka annaci an ka shirya mini. Don haka Bello ya bi sai ya yi sallah tsare. Bai san sallah 10 sallar idi guda 10 ne gidan yare ba. Wannan da tashi ta CID office ita ta 11. To in 10 ba ta kashe ni ba wannan guda da kashe ni. To shi ne bayan abubuwa sun kwanta sai Baffa Hotoro ko ya biyo baya ga zagin Bello Yabo. Sai ya ce uban Bello Yabo shine Zulhuwaisara. Ai kuna da labarin Zulhuwaisara ko? Madalla da wa Zulhuwaisara ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce wannan da kun ha gani cewa da Zulhuwaisara wasu mutane za su fito daga tsatsunsa waɗanda za ku rena sallar ku akan sallar, za ku yi kaza khawarij kenan. Ma'ana Zulhuwaisara dai daga tsatsunsa za a samu khawarij. Sai ya ce Baffa Hotoro ya ce to uban Bello Yabo shine Zulhuwaisara. Don haka ga su Bello Yabo ƴaƴa nai mu ne khawarij din nan da manzon Allah ya ce za su hita daga tsatsun Zulhuwaisara. Nan take sai Dr. Idris ya bashi amsa. Kuna tuna amsar da ya bashi cikin masallacin nan? Sai ya ce to in ka ce kai babba in ka ce uban Bello Yabo shine Zulhuwaisara. To da wa Zulhuwaisara yayi rigima ba da manzon Allah ba? To kenan ƴan Rufa'i shine manzon Allah. Don haka yanzu muna biyar ka bashi ka buɗe baki tunda uban Bello Yabo ya zan Zulhuwaisara. Su Bello sun yi zuri to ka ce ƴan Rufa'i shine manzon Allah. To irin raddin da Dr. Idris ya kama mai kenan. To da Dr. Idris ya shaƙe mai zaiti da sai ya juyo sai ya dawo ma Dr. Idris ya kama zagi ne. Kun ji sababbi ya umul habaisun kiya tsakanin Baffa Hotoro da Dr. Idris. A kaina ne. To irinsu kuma suna da yawa. Malamin Baffa Hotoro kahin Baffa Hotoro ba malami ne ya fara yi ba mai kwano. Ya zo na ai. Waɗannan mudu abin da muka ɗauka su munafukai. Yawon da kuka ganin suna yi nan duk munafuci ne. Sannan suna yi da manufa. Yanzu ba Dr. Idris ya ɗaga ba. To abin da ake so irin ku su ribaci wasu su tai su sa su ga wannan baka akida ta su. Don haka you have to be extra careful. Sai ku yi hattara da su. Duk dai ga rikicin nan na tsakanin Bello Yabo da ƴan Rufai mai kwano ya hau mumbari an kai min hudu ba kaina wata ranar Juma'a. Ku tambaye mai kwano don Allah wanda duk addan lamba ta ya buga mai. Bayan ya ƙare hudu nan duk Najeriya wane ne mutum na farkon da ya fara buga mai yayi mai raddi? Dr. Idris. Shi ne mutum na farko. Sun fi awa guda ana ƙara hudubat an ka turo mai yana saurara ya buga mai kwano. Shi ne mutum na farkon da ya fara buga mai kwano. Sun fi awa guda ga waya.
yana nuna mai kwano duk abin da ka faɗi game da Bello Yabo ka zalunce shi, ƙarya kake yi ba mai yadda ba da sauransu haka dai. Bayan ya ƙare sai ya bugo mini, shi Dr. Idris ya bugo min ya ce malam na ji abin da mai kwano ya amma yanzu ga ni gama magana da shi don Allah yana kakka koma kai duk abin da ya kamata ka ce na faɗa mai ni ce mai tawo ita da ba ta kare min waya. Daga Dr. Idris Saiwa mutum na biyu da ya buga mai kwano ya mai raddi shine Sheikh Alkasim Hotoro wanda mun ka zo da shi ɗazu. Shi ma ya buga ya nuna mai kwano abin da kai baka yi daidai ba, wayannan maganganun da kai game da Bello Yabo ƙarya kake yi baka haka dai. Shi ma ya bugo mini yace don haka don Allah dai ayi kaza ayi nace to Allah ya sa. Kuma lokacin Allah bai amshi addu'a ta ba. To irin waɗannan kariya a taɓa Bello Yabo ban taɓa ganin mutum da Allah ya sa musun Bello Yabo irin Dr. Idris. Ya yi abubuwa da yawa waɗanda ku ba ku san su ba, amma ni na san su kuma Ubangijin da ya saboda shi ya sani. To muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Don haka ni babu abin zan cewa illa in ce na rasa masoyi, kuma masoyi na haƙiƙani. Wannan jarabawa ce Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabce mu da ita. Mun yadda da hukuncin Allah. Muna roƙon Allah ya saka mana akan wannan jarabawa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bai amsa ba ai addu'ar da ni